Yanzu za ka iya amfani da WhatsApp channel, ma'ana tsari na biyu, ilimi na biyu da ya kamata ka sani akan WhatsApp. Channel wani tsari ne wanda WhatsApp ya saki, wanda za ka iya amfani da shi wajen idan kai babban mutum ne ko kuna da ƙungiya ko mutane da yawa wanda suke bibiyar ku ko kuke a haɗe a guri ɗaya, za ku iya haɗe kanku a cikin channel guda ɗaya wadda za ta iya ɗaukar miliyoyin mutane, ko mai adadin ku za ku iya kasancewa a channel guda ɗaya. Sai dai mutum ɗaya ne wanda yake ona na channel ko wanda aka ba shi dama, su ne kaɗai za su iya magana a ciki, ba kamar group ba. Don haka kawai a cikin channel duk bayanin da kuke za ku iya sa shugabanku ya dinga turo bayanai a kai ku gani, sannan kuma za ku iya shiga cikin WhatsApp ɗinku ku yi sacin channel da kuke bukata, ku iya join da su, ku yi following ɗinsu, wanda duk bayanan da kuke so ba sai kun tafi wani guri ba, kuna shiga ciki za ku gani, za su turo muku da saƙonni na duk abin da ya shafi wannan topics din wanda kake da interest a kai tsaye za ka iya samun bayanai a kai. Sannan za ka iya kirkira kai ma channel ɗinka kamar yadda na faɗa, kuma sannan za ka iya unfollowing. Sannan idan kai join ɗin wannan channel ɗin, ba wanda zai ga hotonka ko sunanka. WhatsApp ya rufe duka wayannan bayanan domin kare bayanan mutane. Kawai sai dai mutane wanda duk yake so ya join zai ga adadin miliyan kaza ne suke following ɗin wannan channel ɗin. Don haka idan kana so za ka shiga ko kuma ka fita daga. So me kuka fahimta akan wannan channel din? Ina so in sani a gurin comment, sannan mu shiga mu tafi tsari na uku akan ilimin wasu.